ma'aikata ne na gwamnati ba su bida ga kowa. Waɗansu ma'aikatan firabin ne ce ka faɗa wa kowa. Wasu ko 'yan kasuwa ne gidan damshi muke da kowa. Muna yi masa kara irin su biki rashin lafiya za mu taru mu kori kura. Idan wani damuwa zan gidan ya shiga za masa kara. Yan damshi Hausa TV haɗin kanku ya burge mu.